Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa Nigerian barkanku da yau. Ina fatan dai kowa na lafiya. Ina fatan dai kun tashi lafiya yau Laraba 13 ga watan 5 cikin shekara ta 2026. To dama wani bi in wani abu ya taso mu muna shigowa mu yi magana saboda akwai wani abu ya kamata mutane su gane shi, su san yadda yake ta sannan su zo suna tacci cikin shi. To yau dai magana ta tana bisa zancen sunayen da aka sake na wasu garuruwa da wasu wajaje na ƙasar Nijar da ke magana bisa gare su. Da farin yi magana bisa abin da yake wasu cikin maye mu sun san da shi, ya kamata su ƙara sani da shi. Abu ne wanda shike ba mun ce shi bane, mu ya riga mu kuma cikin littafai yake, kowa ya sani cikin Qur'ani yake. In ka tashi kana zama shugaba ko da na WhatsApp ne, ba mu kai ga shugaba na mutane ba har yau, ya kamata a ce kana da adalci, ya kamata a ce kana da hakuri. Menene adalci? Ka bar bambanta mutanen da suke tare da kai cikin wannan group kinan da ka kirkira, saboda kai ne ka kirkira ta. In ka yi ta bisa alheri za ka samu alheri, in ka yi ta bisa tashin hankali za ka samu tashin hankali. To wanga na yi ga magana saboda masal ne ake cewa cikin yare. Bayan wannan, in ka zama mai gari, nauyin talakawan da kake mai garin su naka ne. Kai mai gari ne, talakawan da kake iko cikin wannan gari naka duk suna bayan hukunka. Abin da ya same su duk yana baya gare ka. Kuma bayan da za a yi a zaman duka talakawan nan da kake mai garin su dukansu kabilar su guda ce, balle kasan mu ta Nijar. Kenan in ka zama mai gari, ka zama mutum mai adalci, wanda shike talakawan shi wanda suke bayan shi duka su zo tare wurin shi. Kada ka bambanta na kabilar da kake, kai Bahaushe ne ko Bahillaci ne ko Buzu ne ko Bazabarme ne, saboda kai mai garin su ne, kai Bahaushe ne, ka bambanta Bahaushe da su. Sarki shi ma haka ne. Sarki talakawan da yake gabansu ya kamata a ce talakawan nan duka ɗaya suke gare shi. Kuma babu sarki cikin ƙasar Nijar wanda zai taso ya ce shi yana zaman kanshi da irin ƙabilar shi yake iko cikin wannan jiha. Wagga sarautar gargajiya kenan. Mer, kai ma ka san da sani duk talakawan da kake markinsu ya kamata a ce su zama tare, su zama duka. Baka fi sun wanga ba da wanga ba. In kana Bazabarme ba ka ce sai ka gyara mu Bazabarme, za ka gyara mu Bahaushe ko Buzu ko Bahillaci ko Balarabe ko Batube. Wanga shine ake ce ma mutum wanda yake tsoron problem ta shiga tsakanin talakawan shi wanda yake iko. Shugaban ƙasa na duka ne. Na faro muku tun daga WhatsApp har shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa mutum ne wanda shike radda zai hau mulkin shugabanci sai ya yi rantsuwa sannan yake zama shugaban ƙasa. Ko soji ne ko farar hula ne. Don haka shugabanninmu da sarakunanmu da wa'anda duka suke rike da ikon ƙasar Nijar, kusan da sani ku amana ce take bisa wuyoyinku. Ya kamata wannan amana ku rike ta. Ku bar bambanta ƙabilun da ke gare ku cikin ƙasar Nijar. Ku maida su ƙabilun ga duka ƙabilu ne wanda suke maganar su guda ce. Ba wadda ta hi wani wajen luwa, ba wadda ta hi wani wajen durwa, ba wadda ta hi wani wajen ku. Ba don kana Bahaushe ba ka zo ka taso ka ce kai
za ka hau bisa Hausawa saboda sun yi buzaye yawa ko sun yi zabarmawa yawa ko sun yi Fulani yawa ko sun yi Larabawa yawa. Wanga message nauna hukumominmu ne dukansu, kamar yadda na jeri muku su har da muka zo ga shugaban ƙasa. To, ku yi hankali jama'a, mu yanzu abin da muke cikin shi yanzu cikin ƙasashenmu, balle ƙasanmu ta Nijar, muna cikin tsaka mai wuya. Rashin tsaro da rashin zaman lafiya, duka wanga abu mutane suna kuka da shi. To, in kuka so ko wasu abubuwa ƙarƙashin wa'anga abubuwa, lalle akwai abubuwan da za su zo wanda shike ba wanda ya san sai Allah. Don haka sarakunanmu na gargajiya, ku kuka san tarihin sunayen ƙasashen Nijar duka. Wagga magana na yi ta bisa tace da ake kwanan gabi tun jiya hayo da wasu sunaye suka hito na wasu region wasu aka sake musu sunaye, aka sa musu wasu sunaye ba na yaren da aka sa su wa'annan sunayen ba. To, gwamnatocinmu da sarakanmu da magaranmu da shugabanninmu duka, har da shugabannin matasa, duk wanda ya taso yau ya zo gidanka ya sake maka shinhuɗarka, dole ka zo ka ce mishi don me ya sake maka shinhuɗarka. To, don Allah don Annabi muna nema gare ku gwamnatocinmu, ku yi nazari, ku diba wannan abubuwan nan da kuke son ku yi su, ba abubuwa ba ne wanda za su kawo alheri cikin ƙasa. Ni na shi mutanen da suka zo suka yi magana bisa wanga abu suna cewa an yi shi ne saboda a samu wata hanya wadda za a yi a samu tsaro, a samu menene. To, lalle ni dai bai dame ni ba, ban ji haushi ba a zo a sake region ko a sake wani abu ko saboda a samu wata hanya wadda za a samu solution, 'yan ƙasa su samu su rayu cikin ƙasarsu cikin jin daɗi. Wannan abu ne wanda shike mu muna neman shi ne ya sama. In wani abu ya taso sai mu hito mu yi magana, mu ce ma mutane kusan irin maganar da kuke, kusan irin kuwar da kuke yi cikin rezo su sanga. Amma sunan ƙasan mutum wadda shike tun da aka taddo shi da sunan yaren shi ya kamata ku bar shi, kada ku hidda shi, saboda in kuka hidda wannan suna ko kawo suna kuka sa shi cikin yaren ku ko cikin yaren da kuke gani shi ne ya kamata a sa shi, wannan babu adalci wurin nan. Don haka mutane 'yan Nijar, ku kwantar da hankalinku, ku rinƙa ba mayanmu shawara, mayanmu kuma su kai ku kanmu wajen mayansu, saboda ba inda za a yi mutum ya zo da ranar tsaka ya yi abu bai shawarci mayan shi na gaba gare shi ba. Kuma wangazancen sake-saken sunayen wasu ƙasashe, kamar an kawo Eden ne an rubuta me ba a yi sinye bisa gare ta ba. Amma deja mutane talakawa sun taso suna ta tacce suna ta rigima tsakaninsu, suna ta zage-zage. Deja akwai wasu abubuwa wanda suka so ko kai cikin wagga haraka ta yaren ga lokacin da mutane suna ta zage-zage. Wasu ba su son article 12, wasu ba su son menene, wasu ba su son menene. To, gwamnatocinmu, ku yi hankali, kada ku kawo bambanci tsakanin talakawa. Ku yi hankali da abubuwan da za su kawo bambanci tsakanin talakawa. Ina gaida ku duka Nigerian, wanda magana ta tamma daɗi, ahlan musahlan, wanda bata mishi daɗi ba, ina neman gafara gare ku duka. Assalamu alaikum.